a'a dan malam ya malam wayoyi na guda biyu ban ga guda ɗaya ba. an yawo ku malam ba dai ka zo da ita nan gurin ba. a'a wayoyi na guda biyu ne, da wanda abba ya saya min da kuma wanda Jabiru ya saya min, kuma su nake amfani da su nake kiran al'umma. to ani na yi tunanin ɗaya ce, na guda ɗaya ce kamar ka zo da ita, ni ban ga wata waya kamar malam wallahi. dan masa Allah yanzu in ka je ka tuma asiri yaran nan albishir akwai wani wanda na gani wani malami ne aka dauke mai waya yanzu kafarsa aka yake tafiya haka to ai ba kai yaran malam dan kabar ta yi kudi yanzu in ka je ka tuma mai asiri malam ma zai iya hada da mu, ai mun zo gurin zai iya hada da mu yanzu ai ko mu mai da sai da kaje kamar ta ni ba inda zan je gaskiya ni ai mu je tare da mu shiga gari ina ga ma bawa za mu shiga gari ko mu shiga gari mun samu kun ga wace kai za mu je mu samu babban ta ko ka zo mu je gidana mu koma ko mu je tukun waɗannan su kuma daga ina ba su ne suka zo gurin nan ɗazu muna karatu ba kamar me ke tafa da ku? wallahi malam ko ina tafiyar da muka ko na ga waya aljihuna dama ku ne ka daukan mai waya kenan, ya zo yana ta zargin ma ni ne nan na daukan mai waya. Allah malam ba ka dauke ka ba mu ba wuce wani waya ka dauke ka ba mu malam wallahi ban ga gaskiya ga wannan na danka dan iska ne yaran. Inna lillahi wa inna ilaihi malam ba ni ba su ba kawai ni ma yaran da wanda mun wa'azi na shi ma abokin sa baban su koma ne da wani an saka mai waya kawai ta kari muka tsoro muka dama da kan Allah da mun daina waya ta muna karanta alqur'ani da kai har ka san yadda za ka dauka ka ba dan mutane. malam ba ni na dauki wayan nan mutu ne kawai. Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka, kai kuma Allah ya shirye ka, kai kuma Allah ya shirye ka. yanzu sata waya har ni mahaifinka zaka yi mun satan waya? ina ganin mutumin kirki ne kai, tashi ka tafi. na daina malam. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو